Barkanku da zuwa Arewa 960 tashar al'umma. Ku danna subscribe don sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Idan ba ku manta ba, kwanakin baya mun kawo muku wata hira da jaruma Fati Muhammad ta yi da gidan jarida na BBC Hausa, wanda ta bayyana kawo hirar, kuma muka kawo muku sharhin da Dr. Assalaffi ya yi a kanta, yadda ya ga hirar da kuma yin hannunka mai sanda da yi wa jarumar Kannywood din. Sai dai a cikin kalamansa ya yi amfani da wasu kalamai na cin zarafin ita jarumar Kannywood, tsohuwar jarumar Kannywood din, wata Fati Muhammad, wanda har mabiya bayansa suka fara yi masa korafi ganin ya yi mata munanan kalamai. Dr. Assalaffi ya wallafa a shafinsa cewa duniya makaranta. Yau da safe na kalli hirar da BBC suka yi da tsohuwar jarumar Hausa fim, wata Fati Muhammad. Hirar ta yi ja hankalina sosai. Tsawon lokaci ban ji duniyar Fati Muhammad ba, tun lokacin da muka yi rikicin siyasa da ita. Rayuwa kenan. Fati ta kasance cikin waɗanda aka fara assasa masana'antar Hausa fim a tarihin Najeriya gaba ɗaya. Yau da na kalli tsohuwar bazawarar tawa Fati Muhammad, da ƙyar na iya gane ta. Girma ya kama ta sosai, tsufa ya dabaibaye fuskarta, duk ta canja. Duk da ta yi kwalliya ta shafa hudar a cuci maza, amma sai dai tsufa bai ƙi bayyana a fuskarta ta ba. Ta wani ɓangaren sai na ji tausayinta ya kama ni da na tuna da maganar Sheikh Gero Argungun da ya ce, ko ba mutuwa akwai tsufa. Duk da abin da mutum zai aikata a duniya, to lallai ya tuna fa ko ba zai mutu ba, akwai tsufa a ƙarshe, kuma daga ƙarshe ka zo kai mummunan ƙarshe. BBC sun tambayi Fati Muhammad babban burinta a rayuwa, sai ta ba da amsa da cewa yanzu ba ta da wani buri a duniya da ta wuce ta ga ta samu miji, ta yi aure, ta zauna a gidanta da mijinta har ƙarshen duniya. Hakika wannan darasi ne babba ga 'yan matan da suke cikin masana'antar Hausa ta fim. Bayan kawo hakika wannan darasi ne babba ga 'yan matan da suke tasowa a harkokin Hausa fim, tunda fim ɗin yanzu baya kawo kuɗi. Ina ma a ce za su hankalta su daina yawon iskanci da manyan 'yan siyasa a hotel, su yi aure, wallahi da ya fi musu alheri a gare su. Muna yi wa Fati Muhammad fatan alkhairi. Allah ya sa ya cika mata burinta na yin aure, sannan kuma Allah ya bata zuri'a na gari. Allah ya kyautata namu ƙarshen kuma gaba ɗaya, amin summa amin. A ƙarshe dai ina so Dr. Assalaffi ya sani, na ƙara maimaitawa, ba na gudun tsufa, ba na tsoron tsufa, don ko shi ɗin duk ƙuruciyarsa in dai bai mutu ba, wata rana sai ya tsufa. Sannan alhamdulillahi ban ƙi sunnar annabi ba, don kowa ya san cewa ni ce jaruma da na fara aure ina matsayin tauraruwa da ke tashan sharafinta.